ku yi hakuri, internet ina ne na gida, wifi din is very low, so ina cikin yin video din, live video din da farko ya dauke, so amma na yi saving din shi, yanzu nan zan ci gaba da daga inda muka tsaya wanda muke magana akan coronavirus kamar yadda na faɗa a ɗayan video din minti 3 da ya wuce. Tun ga wannan shi ma na yi saving din shi da muke na ce zan ba da shawarwari na musamman akan wannan cuta, alamominta da abin da ya kamata mu yi ganin cewa yes mun kare kanmu, mun kare lafiyarmu da wayanda suke kusa da mu. So yanzu ci gaba kamar yadda na ce dai a ɗayan video ɗin, na ce ya kamata duk abu mu daina yadda da wasu abubuwa, mu daina yadda da kowace magana da wasu abubuwa da social media suka, domin kowa kawai yana da yan wayar shi yana iya zuwa ya faɗi ya ce gashi ya tada wa mutane hankali. Domin tun kafin wannan corona din ta yi yawa a ƙasar Najeriya, yanda aka taririta ta mutane hankalin kowa ya tashi da sauransu. So kamar yanda aka ya faru shekaru ka zo batun Ebola, kun ga ai mutane ana ta rumus cewa ai gishiri na maganin Ebola, gishiri na maganin Ebola. Mutane da yawa an je ana ta abin nan, ana ta shan gishiri, masu wanka ana ta mantsu, wasu ma yayi sanadiyar mutuwansu saboda amfani da gishirin da shan gishirin nan da suke yi da sauransu. So haka yanzu nan ma ga wannan coronavirus din ta shigo, yanzu mutane an ce wai maganin corona, wanda ba gaskiya bane. Tun ga mu jami'an kare lafiya Najeriya ba ta riga ta tabbatar da yes ita ce asalin maganin coronavirus ba, ko kuma ita ce za ta kare wannan cuta. A'a, amma mutane da yawa yanzu na an je ana ta siyan wannan magani din nan ana sha. Ta ina? Social media ne wani lokaci, shi yasa tana da positive side inda tana da negative side ɗinta. Wani lokaci wasu za su faɗi gaskiyan al'amari, wasu siriri ta tabbas ba su bincike akan abu ba, za a je a faɗe shi. Kuma na yadda cewa okay, duk abin da kawai ai wata social media din za ta faɗi, duk abin da wasu suka faɗa kawai da gaskiya ne. To kamata ya mu dinga bincike, kuma kamata ya mu dinga bin NCDC, saboda wa'annan su ne jami'an kare lafiya na musamman na Najeriya, wanda duk abin da ya faru za su fito za su gaya mana daidai yanda abin yake da sauransu. Saboda yanzu na misali a Lagos yanzu, maimakon a ce mutum an kai shi asibiti wai idan ya kamu da coronavirus din nan, ana ta ciwo saboda wannan chloroquine din da suka je suna ta sha, suna loda ma kansu da sauransu. Kuma na ji labarin wasu, Allah ya kare mana imanin mu, wai wasu suna cewa wai idan ka bude suratul baqara zaka ga wani gashi, in ka ga gashi din wai Allah ne ya kawo mana wani abin nan. Me yasa mutane ba za mu abin nan ba za mu yi abin da ya kamata ba, mu je ma mu yi shirka da sauransu. Ya za a yi mutum kawai ka ce wai kai, wai na ga hotuna har guda 4 wai ake ce mu wai ki bude suratul baqara a hankali za ki ga gashi a ciki, dan kika ga gashin wai ki jika ki sha. Na ce wannan wani abu ne, ai ma ba ma hankali ma za ta dauka bane. Mun yadda da Allah, kuma Allah shine ke saukar da cuta, kuma shi ke saukar da magani, kuma zai kare mu a duk inda muke. So amma wani batun mutum ya je ya bude cikin alkur'ani zai ga gashi da sauransu, wannan ban yadda da ita ba, kuma na karyata ta ma in ce ma to ƙarya ne. Amma ga wanda ya yadda da san abubuwan yadda ne, wani za ku ga cewa ya da kila da yiwuwan cewa wani ya bude din, tun ga hotuna na gani wani ya bude din ya gani guda, ya ga gashi din a ciki. So in ya ga gashi din sai ya ce wannan ita ce maganin coronavirus. Ina aka rubuta mutane aka ce wannan abin tana maganin corona? Saboda akwai wasu ma friends ina ne zan ce ko wai ta kira ni like tana gaya mini ai su makotansu ma wata ta ga gashi a cikin Kur'ani din, wai da ta gani gashin nan aka sa shi a cikin ruwa, wai makota, wai an kai wa makota duk suna ta sha. Wannan bala'i da me yayi kama? Muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu a cuta din nan, amma mu kuma muna nan muna ƙara kawo wani abu, muna ƙara kawo ta bala'in, mu ce wai mu ba mu yarda da Allah bane. So gaskiya duk wanda ma ya yarda da wannan na da rauni, saboda har idan cewa mutum ya yarda cewa Allah shine zai kare ka, to bai kamata ya ce wai shi ya je ya duba bakara ya ga gashi ya je yana sha ba, ya je ya jika har ya je ya ba wa mutane su dinga sha. Kuma duk masu yada wannan abun ba abu na alkhairi bane suke yada. So Allah ya kare mu dai a duk inda muke, kuma duk wanda ma ya je
ya duba, kan ma mutum ma ya je ya duba. In ka yarda da Allah kawai ka ci gaba da addu'anka. Addu'o'in nan dai da askar din nan dai mutum dai ya je ya ci gaba. Addu'o'i din nan dai na cuta din nan na abin nan mu ta addu'a Allah ya kare mu da shi. Shine. So amma ba wai mutane a je ana ta yada abubuwa wanda ba ita bane. In ma chloroquine din ne da ake sha, dan Allah kan mu sake mu sha, kan mu je mu sayi mu kan mu abin da zai zo ya cutar da mu. Mu ce wai yana wani maganin coronavirus. Tun ga a duniya ma babu ma maganin da aka fito da ita aka ci gashi ita ce maganin wanda za ta yi curing coronavirus. Kowace dai ƙasa yanzu nan dai tana ƙoƙarin cewa ta ga cewa ta abin nan ta kawo ƙarshen wannan abin. So yanda abin yake kenan. So kuma yanzu nan dai tun ga lokacin mu ya kusa ƙaratowa. Tun ga wannan program ne da muke na awa ɗaya, kuma kamar yadda na ce normally yau kamata a ce muna magana akan koyon yare da sauransu. So amma gaskiya yanzu ba shine abin da ya kamata mu yi magana a kai ba, sai bala zance da take damun al'umma yanzu nan, wanda insha Allah zai kawo mana karshen ta. Allah ya kawo mana karshen ta kafin azumi, kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya kare mu da ita. Yanzu lokaci ne da mutum idan ya zauna a gida, kun ga inda wannan corona ta kawo dalilin abubuwa da yawa. Wani yana nan kila ma bai samun daman zama da iyalin shi, amma yanzu na sanadiyar wannan coronavirus din mutum yana nan a gida zai samu daman ya tsaya da zauna da iyalan shi da sauransu. Wani ma idan ma da ne yanzu nan dole ka ƙara can wannan abin. So mutane mu lamunci zaman gida dan Allah dan Annabi, mu daina yawan fita ko kuma mu daina sa mu kanmu belief cewa ai kasan mu akwai rana, ai ba ta kama bakake. Ƙarya ne, babu zai ce ba ta kama bakake, babu cuta za a ce wai wannan na fari ne. So kawai mu dinga dai addu'o'i a kodan lokaci Allah ya tsare mu, ya kare mu da wannan cuta, kuma insha Allah zai kawo mana ƙarshen wannan abu. Allah ya dube mu, ya yafe kurakuran mu, kuma mu ci gaba da istighfar. Allah ya yafe mana wannan kurakuran mu, kuma Allah ya kare mu da wannan cuta. So masu tambayoyi zan ci gaba da duba tambayoyi ina amsa insha Allah. To wani ya ce corona me karfinta, an ke likita ce ko da yaya? Allah saki, kamar yadda na faɗa a baya na ce ni ba likita ba ce, kuma duk masu following program ɗina da nake yi na kowane ranar Lahadi da misalin karfe 12 agogon Najeriya sun san cewa program ɗin da muke program ne wanda nake koyar da yaren Turkish, kuma nake koyar da al'adunsu da wasu manya-manyan mutane ke son su san tarihinsu, kuma da abubuwa ne game da ƙasar Turkiya. Tun yanzu wannan program ɗin kai tsaye daga ƙasar Turkiya nake yinta. Ni ba likita bace, ni 'yar jarida ce. To ina ganin lokaci ma ya yi da ya kamata mu kawo ƙarshen wannan program ɗin, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa. Allah ya sa zuwa sati mai zuwa da zan yi program ina ranar Lahadi a ce wannan corona ɗin duk ta tafi. Allah ya kawo mana ƙarshen ta insha Allah. Allah ya kawo mana ƙarshen ta, Allah ya ƙara kare mu, amma mu ma ya kamata mu kiyaye, kuma mu ma mu kare kanmu. Wani Ibrahim Mafutau yake cewa what are the or to know this? Malam ban gane question ɗinka ba, kana iya ka rubuto shi da kyau yanda zan gane sai na bada amsa insha Allah. To zan ƙara maimaita yanzu saboda program ɗina da ne na ɗazu wanda na yi shi ina tunanin mun kai minti 40 can ɗin, so amma ba a abin nan ba saboda network ɗina ya zo ya ɗauke lokaci ɗaya, so dole na yi saving ɗin shi kuma na ci gaba saboda program ɗin na awa ɗaya ne, kuma kamata a ce sai na kai awa ɗaya kafin na sauka. So shi yasa sai na yi saving wannan yanzu nan ma sai na
ƙara shiga wani, so za ku iya ku ga program ɗin guda biyu ne amma ne because a lokaci ɗaya na yi su. So kamar da yadda na faɗa dai shine matakan da mutum zai dinga ɗauka shine ɗaya na wanke hannu, mu dinga wanke hannunmu da sabulu, zai iya zama antibacterial soap ko kuma kowane da irin sabulu dai mutum dai na iya using dai ya wanke hannayen shi sosai. Sannan mun faɗa mun ce a guje wa taɓa ido da hanci da sauransu. Idan mutum kuma ya zo ya ji wani alamomin wannan ma cuta ta corona kamar yawa kasalan jiki, tsayin jiki, mura, tari da sauransu, mutum yana iya kira abin nan jami'an kare lafiya a daidai su kawo mutum agajin gaggawa fita ba saboda kare lafiyar wasu. Ko ma mutum ma bai jin wannan abu, idan dai kawai dai ya ji dai irin bai natsu da wannan ba dai saboda ya samu natsuwa, yana iya kira su saboda su tabbatar masa idan ko yana da shi ko bai da shi. Saboda yanzu nan a lokacin da mutane da yawa gaskiya an ruɗe hankalin mutane, kowa ya tashi, kuma ba a Najeriya ba ne kaɗai, a kuma yadda na faɗa shine dole mu guje wa shiga mutane. Duk inda aka ce wani taro ne yanzu don Allah mu dakata shi, mu dakatar da wannan, mu daina shiga wannan wurare din har sai lokacin da Allah ya abu. Wani ce ko zuwa yanzu mutum nawa ne aka fitar suke dauke da shi a Najeriya? Yanzu na mutum zuwa da a yau dinnan dai mutane dai 22 suke dauke da cutar coronavirus daga NCDC, abinda suka shaida mana kenan. So yanzu nan dai akwai shi a wurin garuruka guda 5: Abuja, Lagos, Oyo, Ekiti da wani gari ne kuma ma dai zan iya tuna ba. So Sabiu Abubakar ne. Wani ya ce Sabiu ya ce wani mataki kika dauka domin kare kanki da wannan coronavirus din? To matakin da na dauka shine matakin da na faɗi maku. Matakin shine tun ga yanzu nan gwamnati tana kokarin ta ga cewa ta kare al'umma yaduwan coronavirus din, tun ga ta shigo cikin Najeriya, ba ma Najeriya ba hatta nan kasar da nake Turkiya ta shigo. Shi yasa aka babba da hutun makaranta, aka hana shiga wurin wani public places ma da an haɗu mutane sama da 2 ko kuma kusancin haka, don an hana wa'annan tarukan da sauransu. To matakin shine mutum ya zauna a gida, ko a gida din ma dai mutum ya kasance yana wanke hannayensa, kuma ya kasance yana addu'o'i. Mutum ya ƙara yin ibada, ya ƙara addu'o'i akan wannan cuta, Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Shine kuma ma in mutum ma dai fita dai ta kama ka dole, irin a matsayin dole mutum ma dai mutum zai fita, kamata mutum ya sa face mask, wannan na toshe hanci din nan, kuma sanitizer na din ma idan da hali mutum ya siya hand sanitizer din, ya bayan wanke hannu mutum ya dan shafa ma hannun shi saboda kashe kwayoyin cuta dai da sauransu. Kuma yadda na faɗa, idan mutum ya ji alamomin wannan abubuwa yana iya kira jami'an kare lafiya domin ta zo ta kawo mashi agajin gaggawa da sauransu. Allah ka samu dace. Kawai video din da na yi, wanda na ce minti 20 na yi kamar a wancan, so amma due to network problem ya sa ya yanke, so na yi saving dai na ƙara shiga wannan. Suna na Rukayya SADAUKI, 'yar jarida kuma ɗaliba a ƙasar Turkiya. So insha Allahu yanzu nan zan sauka, yanzu muka kawo ƙarshen wannan program ɗin tamu, wanda yau ɗin nan muke magana akan wannan cuta ta coronavirus. Insha Allahu zuwa sati mai zuwa ranar Lahadi karfe 12 agogon Najeriya za mu ci gaba da inda muka tsaya. Allah ya sa lokacin da zan shigo zuwa sati mai zuwa Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta a duk inda muke a faɗin duniya, a kowace gari. Yana iya yiwa Najeriya ina ne ko ma ina ne, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cutar. So Salis yake cewa amma gaskiya na cewa shugaban Turkiya ya ce ba za su rufe masallatai ba. Na faɗa ɗazun nan, na ce babu wani batun wai ba a rufe masallaci ba. Har idan Saudi za a kulle masallaci, to Turkiya menene za a ce ba za a kulle masallaci? Tinga Al-Haram da masallacin Annabi ma an kulle. To ai saboda
ita cuta dai ai dole mutane ne mu kare kanmu mu kare lafiyar mu. So babu wani batun wai a ce wai ai za a bar wannan masallaci buɗe ai saboda sallah. A ɗakin mutum ma mutum na iya sallan shi. Kuma kai sallah ɗinka kai kominka da sauran babu an kulle.